da tsafta. Kake bar ni na fada hannu wadda za ta shagalta, da za ta ce in sai mata iPhone ko gida ko mota. A binciken soyayya shi mai son ka baya buƙatar kuɗi. Dan nisan soyayyar gaske na fara wannan aiki, ni tsaya da tunani na domin ni samu kamar ki. Mafi yawan 'yan mata za su kira ni bani da kirki, wai don kuɗi suka so ni, in kuma ba kuɗi sun juyan baya. Jan hakan na saran soyayya kawai ta bar ni, sai na shiru ni gane babu abin da bai da yaƙini. Ana hakan sai na ga budurwa gata ta doso ni, ashe rabo yaran sai Allah zai haɗa ni da mai ƙaunata. Ke kadai kika so ni sanda ake gudu da a barni, ko rayuwa ta canza ba da barin gidan na biyar mai kuɗi. Ke kadai kika so ni sanda ake gudu da a barni, ko rayuwa ta canza ba da barin gidan na biyar mai kuɗi. Kin shigo a cikin ruhi na, kin zamo mini iska wanda zan shaka na ji daɗi ko ana mini duka. Na zamo ke kin zama ni, yau za mu kulla alaka. Daga yau ina da yakini kin zama gimbiya, ki kira ni da sarki. Zan kira ki da baby, ke ko ki ce mini hubbi. Zo ki ban soyayya, mu kulle duka sanayya, kan mu babu kiyayya, sai butun soyayya. Ko ana rigima ne za ni tsaya a yi ta kare don